Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau kuma insha Allahu zan nuna muku yadda ake kaɗa ƙuri'a a cikin application ɗin nan na Sinnts. Wanda Sinnts application ne wanda already na riga na yi muku bidiyo a kai kuma na yi muku bayani a kansa. Wato social media ne kamar irin su wato Facebook da TikTok, amma shi bambancinsa da Facebook da TikTok, shi sun tsara shi ne wanda kowane member zai rinka samun earning, ba kamar Facebook ba sai ka samu mutum dubu kaza, sai ka samu mutum 10,000 followers, ka samu kaza ka samu kaza. So shi wannan tsarinsa gaskiya duk lokacin da ka zama member za ka shiga kai creating wallet. Idan kai funding ɗin wallet ɗinka to za ka zama wato ɗaya daga cikin waɗanda suke founder na shi wannan application. Wato za ka zama ɗaya daga cikin wato mutum miliyan 1 da suke so za su zama su ne wato founder, wanda nan gaba ba za a manta da su ba, wanda kamfani zai ɗauke su a matsayin waɗanda suka ba wa kamfani gudunmawa. So za ku ga yadda tsarin sa yake, kun gan shi kamar yadda tsarin TikTok yake. So wannan bidiyo ne da nake yi akan tutorial na yadda nake koya yadda ake amfani da AI, ko in ce yadda ake haɗa bidiyo na AI. So shi ne za ku ga bidiyon yana playing. So shi ma na sa shi ne akan wato shi application ɗin na Sinnts. So amma kai tsaye bari mu tafi wato abin da ya kamu, wanda shine yadda ake yin contest a cikin shi wannan application na Sinnts. So nan gurin za ku taɓa, idan kuka taɓa nan gurin za ku ga wato wajen contest ɗin ya buɗe muku. So bari na yi refreshen ɗinsa, na ga bai buɗe direct ba. So kun gani yanzu muna da contest guda ɗaya ne, gashi nan Hausa Nobel. So duk lokacin da aka ƙarasa wasu da yawa za ku ga gansa a ƙasa. So yanzu dai kun ga guda ɗaya ne. So bari mu taɓa shi. So gashi nan na taɓa shi, za ku ga ya buɗe mana wato information ɗinsa, gashi nan Hausa Nobel Star Award. So wannan shine contest ɗin. To sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. So in ka taɓa nan gurin shine za ka shiga inda za ka je ka yi zaɓen. So gashi nan wato inda za ka je ka yi voting kenan. So gashi nan bari na taɓa shi, zai kawo mu inda za mu je mu yi zaɓe, wato mu yi voting, mu zaɓi wanda muke so. So waɗannan su ne contestants ɗin waɗanda wato suka tsaya takara. Za ku ga gasu nan, ina jin sun kai mutum 30 da wani abu. So ni ma dai insha Allahu next time za ku ganni a ciki. So wannan shine mutanen da suka tsaya takara, wanda za ka zo ka zaɓa a nan gurin, sai ka zaɓi wanda kake so ka kaɗa wa ƙuri'a. So ita wannan ƙuri'a ɗin tana ƙara wa account ɗinka girma, za ka zama wato kana cikin wato manya-manyan waɗanda suka taimaka shi wannan kamfani, tunda shi wannan kamfani sabo ne kuma ya zo da wani abubuwa daban-daban wanda sauran kamfanonuwan irin su TikTok da Facebook ba su zo da shi ba, wanda suna ba da shiya, wato wato mutum miliyan 1 na farko za su zama an ba su wato shiya na wannan kamfani. So bari kawai na zaɓi shi wannan na farko, Muhammad Ubalikiru. So na ga dai kamar shi kaɗai ma na sani a ciki. So gashi nan da ya sa hotonsa, da za mu ga hotonsa ya fito a cikin wato saman nan wajen thumbnail ɗin nan. So kun ga bai sa hoto bane, shi isa ba mu ga hotonsa ba. Nan kuma shine wajen comment, da ya yi comment da za mu ga comment ɗinsa a nan. Nan ƙasa kuma shine amount ɗin wato da za a ɗaukan maka, wanda in ka kaɗa ƙuri'a ɗaya naira 2. Za ka iya ƙarawa a nan, za ka iya ragewa a nan. So yanzu bari na ga ƙuri'a ne ya kamata in sa masa. So gashi nan ina taɓa wajen plus ɗin nan za ku ga yana ƙaruwa. So nan adadin ƙuri'ar da kake son sawa ne za ka gani, amma duk ƙuri'a ɗaya naira 2 ce. So sai ka duba ka ga ƙuri'a nawa ya kamata ka sawa mutum. So bayan an gama wato voting, a ƙarshe za a zamu wanda ya cinye, za a bashi award ɗin da akwai 50,000, akwai 100,000, akwai 200,000. So it depend da wato na nawa ka zo, ko na ɗaya ka zo ko na biyu. So gashi nan na sa masa naira 100 kawai, zan taɓa wajen vote ɗin nan. So gashi nan na taɓa wajen vote, gashi nan yanzu zan sa pin ɗina, saboda za su ɗau kuɗin a cikin wallet ɗina ne. Shikenan na sa pin, an yi deducting na naira 100 a cikin wallet ɗina. So wannan shine dai a taƙaice yadda ake kaɗa ƙuri'a a cikin application ɗin wato Sinnts. So idan akwai abin da baku gane ba, za ku yi mana tambaya kamar yadda aka saba. Sannan kuma akwai link da zan ajiye muku na shi wannan application ɗin. Duk wanda yake so zai iya shiga ta link ɗin ya yi rijista, saboda shi ma ya zama ɗaya daga cikin member na cikin wannan application, wanda idan suka gama tara mutum miliyan 1 a cikin wannan application, to na daga baya duk wanda ya zo kawai zai zama normal user. Amma wato miliyan 1 na farko za su zama su ne founder na shi wannan application. So wannan da kuke ganin shine award ɗin, akwai 30,000, akwai 30,000 ne da 20,000, duk dai gashi nan,
wannan shine wato ruwan ɗin da za a bayar, wanda ya zama shine ya lashe ita wannan botin da aka sa. So gashi nan dai a takaice wannan shine. So idan kana so, insha Allah in kai mana magana za mu yi maka bayani cikakke akan wannan abu. Mun gode.